Cakwakiyar makaranta, cakwakiyar makaranta, cakwakiyar makaranta, wane ne mai gaskiya, wane ne mai a cikin cakwakiyar akwai wata buɗaɗɗar wasiƙa ta gaskiya mai hali guda ɗaya. Cakwakiya, wannan yana mun cewa alamun nasara da wasu rayuwa wannan yana mun cewa haba malam me haka ya kuke da ita za ka zo kana taɓa mace kawai daga ganin mu me mahara maka ce ya shafe ni ba tare da gama ba me dalili hakan ya dame ka daga rana irin ta yau kar ka sake min irin abin da ka sake min ko kuma ka tare ni akan titi ka ce za ka sake min abin da ka mun ba kalle ni kin san mene zan yi magana da abba na ko in yi soke ma sai ki magana wani kairi ne wani shairi ne ko ne karatun ba kan nan ce ko ke kina gani ni na ba na gane komai kawai dai da dai sunan dai ina zuwa ina dai ƙara nana ta miki ni dai zan yi magana da abba na kin gani kai ma ki magana da abban ki in so kawai a zo a yi magana kin gani saboda karatun nan ko nayi ba fahimta nake ba kin gani kai ma za ki magana mu je to ne ko cakwakiyar makaranta. A ranka daɗe, dama wurin ka zane. Okay. Wani yaro ne ɗalibi aka kawo nan cikin makaranta. Na. To na iske yaron da baban shi da vice principal. Sai vice na je yana ce ma iyayen yaron ba za a ɗauke shi ba. A gabana kan ido na hammari biyu ya mai yaron. Subhanallahi. Asau. Wai yaron bai da tarbiyya yanayin shigan shi da sauransu. Da abubuwa dai da to kuma ni naga a makarantar nan an kawo yara iri-iri waɗanda kuma a nan Allah ya sa aka canza tarbiyyansu har suka dawo suka zama mutane. Wannan gaskiya ne. So amma shi me dalilin da ya sa koko abin da ya kamata ka yi Malam Faruk me yasa kake tunanin yayi haka? Ranka ya ni dai abin da na kula kaman shi vice principal yana da wani personal interest na shi akan wannan yaro. Okay. Ko akwai wani abu da ya taba shiga tsakanin su kenan ko makamancin haka so amma kuma ina ganin in yi haka ai kaman bai ba makaranta haƙƙin ta ba saboda ita makaranta wuri ne wanda ake kokarin a ba mutane tarbiyya to kuma mai buƙatar ya zo ya samu tarbiyya ina so ka bincika min ka gano menene dalilin da yasa ya dauki wannan hukuncin in ka gano da Allah sai ka zo sai ka sanar da ni domin kofa ta bude take duk lokacin da aka sami irin wannan cases din da Allah a sanar da ni don Allah da zan iya okay nagode thank you okay